Jama'a masu kallon Africa TV, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan mako a cikin ci gaba da shirinmu na Africa Tech, wanda kamar kullum Africa TV ta ɗauka nauyin kawo muku. Tare da ni, injiniya Bashir Idris Bashtech. A satin da ya gabata, mun tsaya ne a bayani akan abin da ke shigar da saƙo wa kwamfuta da kuma abubuwan da za a amfani da su wurin fitar da saƙo daga kuma kwamfuta. Kamar yadda muka ce, ita kwamfuta tana da iko na amsar saƙo, amma wa ke tura mata saƙon nan shi ne mai amfani da ita, ma'ana user. Kaga kai da ke amfani da kwamfuta, kai ne za ka shigar mata da saƙo, saboda kana so ta sarrafa maka wannan saƙon da ka bata ta kuma fitar maka da shi ta yadda kake bukata. To akwai abubuwa waɗanda ake amfani da su a shigarwa da kwamfuta da saƙo, sannan akwai abubuwan da ita kuma kwamfutar da kanta take amfani da su domin ta sarrafa maka wannan abin da ka tura mata. Sannan kuma akwai abubuwan da ake amfani da su kwamfutar ta fito maka da saƙon a yadda ka bukata. Mun faɗi wannan abubuwa guda hudu da suka haɗu suka ba da kwamfuta. To bayan su kuma akwai wasu ababe da dama da su ma suna taimakawa kwamfuta wurin yin ayyukanta. Wa'annan abubuwan gaba ɗayansu ana kiransu computer peripherals. Daga cikin wannan abubuwa da muka faɗa guda hudu, akwai wa'inda suna da alhakin shigarwa da kwamfuta da saƙo ta hanyar wannan port ɗin ko wa'innan ramukan da ke bayan system unit wa'inda muka yi bayani a darasinmu na gaba. Sannan akwai abubuwan da su kuma a wa'innan guda hudun suke fito da saƙo daga cikin kwamfuta, su ma ta hanyar wa'innan ramukan da muka yi bayani wa'inda suke bayan ita wannan system unit din. Shi yasa ai muka ce wa'innan ramukan sunansu a jam'u gaba ɗaya input da kuma output ports, masu karɓa da kuma masu fitarwa. Kamar shi monitor din nan, in ka lura da kyau, monitor yana fito da saƙo ne daga cikin ita asalin gangar kwamfutar. Misali, ka sanya hotuna ko ka zuba wasu rubutu a cikin kwamfuta, ta ya za a yi ka san cewa rubutun nan ga yadda yake, kuma ta ya kake so ka kalli waɗannan abubuwan? Kaga ta hanyar wannan monitor ɗin naka ne. Wannan monitor kaga a nan ya zama output device, ya zama wani abu wanda zai fito da saƙo daga cikin kwamfuta. In ya fito maka da shi, kai kuma ka kalla. Kamar shi kuma mouse ɗin nan da muka faɗa, kaga shi in ka taɓa kaɗan ya haka da hannunka, za ka ga wani abu yana yawo mai kama da aro, ana kiransa da suna pointer. Wannan abun da kake haka da hannu yake shiga cikin kwamfuta, kaga kana inputting wani abu ne, kana sanyawa ne, yana shiga sannan yana fito maka da hoton ta jikin monitor ɗinka. Kaga nan mouse ɗinka ya zama input device, ya zama wani abu da kai kake amfani da shi wurin shigarwa da kwamfuta da saƙo. Ita kuma kwamfuta tana kallon mouse ɗin nan a matsayin wani abu ne da yake shigar da saƙo a cikinta. Ita kuma ta yi amfani da monitor nan wurin fitar maka da wannan saƙo. Sai kuma shi keyboard shi kanshi, wanda muke amfani da shi mu yi typing in saƙo. Shi yasa aka ce ma typing in, mu rubuta mu shigar a cikin kwamfuta. Ka kenan duk abin da ka latsa ka danna ya shiga kwamfuta, to ka shigar ne. Shi kuma kwamfuta sai monitor ka ya fitar maka da wannan abu. Abin da ka latsa a nan ka shigar shi ne abin da ita kwamfutar ka za ta rike, sannan ta fito maka da shi.
kenan abin da ka bukata a nan shi kwamfuta za ta yi maka. To kaga shi ma keyboard ɗinka ya zama input device. Ka yi rubutu, ka gama ayyukan da za ka yi, kana so ka fitar ko kuma kwamfuta ta fito maka da shi, ka rike shi a hard copy kana kallo. Dole sai ka yi amfani da wata na'ura wacce za ta iya ta fito maka da wannan saƙo daga cikin kwamfutar. Wannan na'ura kaga kana iya amfani da abin da ake cewa printer ko kuma printing machine. Wannan printer ɗin ita ce muka bayani, muka ce ita ma tana amfani da USB cable ko kuma parallel cable. Muka ce yanzu mafi yawancin printoci suna zuwa ne da USB. Duba da cewa ita printer ba wajiba ba ce, ba za ta hana kwamfuta ta yi aiki ba ko kuma ta sa kwamfuta ta yi. Shi yasa ba mu lissafa ta ba a cikin waɗannan main abubuwa guda 4 da kwamfuta ke nema. To amma a yanzu tunda muna so mu fitar da wani saƙo daga kwamfuta wanda in ba ta ba za mu iya fitarwa ba, kaga a wannan gabar ta zama wani abu mai mahimmancin da ita ma ta shiga cikin jerin gwanan abubuwan da kwamfuta ke nema na wajibi. Su wa'incan abubuwan guda 4 da muka faɗa abubuwa ne wa'inda duk aikin da zai biyo baya ko duk wani abu da za ka sa wanda zai biyo bayansu, to su fa dole sai ka yi amfani da su kamun wani abin ka iya amfani da shi. Kaga dai keyboard ai dole shi za ka yi rubutun da kake so printer ta fito maka da shi. Haka mouse din nan dole da shi za ka yi amfani domin pointing din abin da kake so ka bude a lokacin da kake rubutu ko ka kulle a lokacin da ka gama rubutu. Sannan monitor din nan dole da shi ne za ka kalla aikin da za ka fitar daga printer din. Sannan dama ita system unit din shine injin da ya ɗauki aikin gabaki ɗaya. Kaga a nan dukkaninsu sun zama masu amfani, ita kuma a yanzu amfaninta ya zama mai mahimmanci. Wa'annan peripherals ɗin suna nan da yawa. Duk abin da za ka jona a jikin kwamfuta da baka wani abu mai ma'ana da kake bukata, to sunan shi computer peripheral kamar yadda muka faɗa. Idan ka jona wa kwamfutar ka printer, kaga abu ne zai fito wanda ka sanya ta hanyar keyboard, monitor ɗinka ya nuna maka kuma kake so ya fito, to kwamfuta za ta fito maka da shi ne ta hanyar shi wannan printer ɗin. To kaga a nan gurin printer ɗinka ta zama output device, ta zama wani abu da za ta fito maka da saƙo daga cikin kwamfutar ka. Akwai printoci kala-kala daban-daban. Akwai wanda suke printing na hotuna, akwai manyan printoci wanda za su yi maka printing flex, ga su nan dai iri-iri. Dukkaninsu dai abin da zai fito maka daga kwamfuta ta hanyar wannan printer ɗin, to ya zama na printer ta zama output device. Misali scanner, that is scanning machine, wanda ake amfani da shi a scanning wani hoto ko wata takarda zuwa cikin kwamfuta ɗinka. Ka shigar da shi ne don ka ajiye hoto ko ka ajiye rubutun ko don ka yi wasu gyare-gyare ka sake fito da shi. Ka ga nan gurin scanner tana da mahimmanci, domin in ba ta ba za ka iya gabatar da wannan aikin da kake so ka yi ba. Shi yasa tun da farko a darasinmu na farko na ce kana buƙatar ka san me za ka yi da kwamfuta, sai ka nemi kwamfutar. Sanin me za ka yi shi zai sa ka tanaji peripherals ɗin da kwamfutar nan za ta buƙata wurin aikin da za ka yi. A nan gurin scanner ta zama abu mai muhimmanci, duba da cewa ba za ka iya wancan aikin da kake so ka yi ba, dole sai da ita. Ita kuma a nan gurin ta tashi a matsayin input device,
domin za ka shigar da saƙo ne zuwa gare ta. Akwai wani abu kuma ko insu abubuwa da za su iya maka aiki a matsayin output device kuma su yi maka a matsayin input devices. Za su iya zama abin da za su iya shigar da saƙo a lokaci ɗaya kuma kai amfani da su wurin fitar da saƙo. Misali kamar flash drive ɗinka, ko kuma kai amfani da card reader da memory card, ko kuma shi kansa ma external hard disk drive. Dukkansu za mu ba su suna removable drives. In ka ɗauki flash, kana da wasu documents da kake so ka sanya a cikin kwamfutarka daga flash ɗin nan. Kuma dukkanin waɗannan devices ɗin suna zuwa ne in form of USB, suna zuwa ne da connector irin na USB, irin wancan connector na mouse da muka yi bayani a wancan darasin namu. Idan ka ɗauki wannan device ɗin ko wannan peripheral ɗin, ka sanya shi a jikin port ɗinka na USB a jikin kwamfutarka, za ka iya shigar da saƙonnin da ke cikin wannan flash ɗin zuwa ga kwamfutarka. Kaga a wannan lokaci wannan flash ɗin ya zama input device, ya zama abin da ka amfani da shi wurin shigarwa wa kwamfuta wani abu. Haka kuma daga kwamfutarka, kila kana so kai backup na wasu abubuwa, kana so ka kwashe wasu files. Idan kana so ka kwashe wa'annan files ɗin, za ka iya ka sanya wannan flash ɗin, kai copying wa'annan files ɗin, ka zuba su a kan wannan flash ɗin. Kaga flash ɗin nan a nan wurin ya zama maka output device, domin kwamfutarka ta yi amfani da shi wurin fito maka da wani saƙo ka kai shi zuwa wani gurin da kake so ka kai. A daidai wannan lokaci za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri namu na Africa Tech. Bisalam.